Sunana Khadija Sani Ibrahim tare da baƙonmu Mahadi M. Shehu. Mutane za su so su ji sunanka. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu dama ziyartar wannan tasha mai albarka domin gudanar da tattaunawa. Alhamdulillah. Kamar yadda mai gabatarwa ta so ta ji sunana Comrade Shehu Mahadi Malam, wanda aka fi sani da Mahadi M. Shehu. Mutane za su so su ji takaitaccen tarihinka. Ni Mahadi M. Shehu cikakken ɗan asalin Zurmi ne, wanda aka haifa a cikin garin Zurmi Local Government Zamfara State a shekara ta 1993, 15 ga watan 11. Na yi firamare nawa a cikin garin Zurmi, Isa Special Model Primary School Zurmi, 2001 to 2006. Daga nan na je Government Science Secondary School da ke Shinkafi. A 2000 na kammala 2006-2012. Daga nan na je Jami'ar Tarayya da ke garin Gusau. Na gabatar da karatu na share fage wanda aka fi sani da free degree ko kuma matric na shekara ɗaya, 2013/14. Daga nan na jona zuwa UG1 daga 2014/15 zuwa 2018, inda na karanci geology. Daga nan 2019 na je bautar ƙasa, na shiga harkoki na gwagwarmaya na solidarity da sauransu, har Allah ya kawo mu wanga stage ɗin. Me ya ja ra'ayinka haka ji kana so ka faɗa siyasa? Alhamdulillah. Wato idan ka dibi al'ummar mu a yau ko kuma rayuwar da muke, wadda komai ya canja, mu muna buƙatar mafita, al'ummar mu tana buƙatar mafita. To kuma idan har jama'a na da hope a kanka, suna tunanin za ka iya, kuma suna kiranye gare ka, kuma kai ma kana da confidence na tabbacin za ka iya, kuma za ka iya share musu hawayensu in har Allah ya baka abin da suke so ka zamo. Ina ga wannan kaɗan daga cikin abin da ya ɗan so samin rai ne, na ina ganin gyararraki da yawa waɗanda ni zan iya gyara, kuma jama'a suna tabbaci a kaina zan iya. To shi yasa har ni ji ya kamata in amsa kiran uwayena, yayyena da ƙannena da abokanaina, har in shigo gadan-gadan cikin wannan siyasa. Wace jam'iyya ce kake takara a kai? To, wato yanzu dai idan kika Najeriya, idan kika duba, waɗanda na san kansu sun san jam'iyya guda ce addare. Duk da yake jam'iyya biyu ce ka taya. Akwai gawa wadda duk matattu ne a ciki. Sannan akwai kuma jirgin Annabi Nuhu, wanda duk wanda ya shiga ya tsira. Wannan jirgin na Annabi Nuhu ba kowace jam'iyya bace face ADC, wanda ina da tabbaci duk wanda ka jam'iyyar ADC ba yana yin ta ba don kuɗi ko don wani mulki, a'a yana yin ta don solidarity, don sadaukarwa ga mutanen shi da kanshi, don waga ira da muke ira ce ta jihadi.
lokaci ne wanda za ka hito ka yi jihadi domin ceto jama'arka, domin ceto ƙasarka daga yanayin da take ciki. Saboda duk wanda adda hankali ya dubi irin yanayin da ƙasa Najeriya, wadda the giant country in Africa, duk Africa Najeriya aka ji da ita, amma tana so ta koma irin tana cikin wani yanayi dai ga yini tana ya sumar da ta kai 100. To shi yasa duk wani ɗan gwagwarmaya yanzu dole ya dawo domin ceton jama'ar shi. Kenan a ADC kake jam'iyya yanzu a halin yanzu. Insha Allah. A wace kujera kake neman takara a cikin jam'iyyar? To, idan ce ba ni ka nema ba, jama'a ka nema na. Sun ga na dace suka ce don Allah in zo, ko ɗan majalisa ne na jiha, don sai an gwada. Duk da yake sun san qualities nawa, sun san me nika yi, shi yasa suka jawo ni su haga ya dace saurayi iri na ɗan gwagwarmaya wanda zai iya sadaukar da abun shi da lokacin shi ga jama'a shi, ya kamata ya zo ya shiga wannan tsari. Gaba ɗaya tarihi na ni ina gwagwarmaya amma ba taɓa samun raina in yi siyasa ba. Duk gwagwarmayar da nake yi ina yin ta ne ta ya za a yi in kama kawo ma community namu ci gaba, jama'a mu da ba su karatu ya za a su samu ilimi, masu ɗan ƙaramin ƙarfi matasan ma za a su samu aiki da sauransu. Okay. To yanzu a matsayinka na haifaffe kuma cikakken ɗan garin Zurmi, wane ƙalubale kake ganin Zurmi tana ciki a halin yanzu, wanda idan Allah maɗaukakin sarki ya baka nasara ka ci zaɓe, wane mafita ko kuma in ce me kake ganin zaka kawo domin ya walwale musu kuncin da suke ciki? Alhamdulillah. Ina alfahari da garina na Zurmi. 99.999% duka musulmai ne. Masha Allah. Sun yi imani da duk abin da suka gani daga Allah ne, kuma suna tabbacin Allah shi zai kawo musu canji, sannan sai sanadi. To suna kallon sabab ɗin daga gare ni. To ni ba ni ka yi ba, Allah ka yi. Ba wai ina son ɗan miki point of correction, ina son ɗan miki gyara ne. Ba ni zan kawo musu canji ba, Allah zai kawo musu canji. Amma ina tabbacin zan yi iya ƙoƙari na, zan zama sanadiyyar da canjin zai zo a cikin garin Zurmi. Insha Allah. Allah ya kawo. Amin summa amin. Sannan wane yaƙini kake da shi ga al'umma dangane da wannan jam'iyyar ta ADC? Alhamdulillah, ina jin daɗin tambayoyin da kika min gaskiya. Wato kamar yadda na ce miki tun farko, gaba ɗaya talakawan Najeriya musamman 'yan Arewa babu wanda ba ɗan ADC ba. Duk wanda kiga yana waccan matattar jam'iyyar, to yana yin ta ne don abu biyu. Na farko, yana kariyar abincin shi. Na biyu, zan ce miki to yana ciki ana damawa da shi gadan-gadan. Kisan don haka ta samu, ganin haka da ka ba ka kallo in jiwa ta wuce kanka, to ta haɗa kan uban kowa. To waɗanga mutanen biyu su ɗaya ne a can cikin waccan, amma yaƙinin da nake da shi sai ma ranar zaɓe za ki sha mamaki. Amin summa amin. Ya kake kallon jam'iyyu a halin yanzu? Yanzu situation ɗin da muke ciki. Ya kake kallon jam'iyyu na siyasa
To, jam'iyyun siyasa duk da yake ana so a kashe demokuraɗiyya Najeriya, kuma demokuraɗiyya Najeriya duk da yake ba hadisi ba ce ko aya, amma constitutionally dama ce ga ɗan ƙasa, ta ɗan ƙasa domin ɗan ƙasa. To, ana so a mai da demokuraɗiyya Najeriya kamar sarautar gargajiya. In wanga ya mutu, in sarki ya mutu, a ɗauko ɗanai ko wane a aza. To, an so a kashe demokuraɗiyya Najeriya, amma sai Allah Ubangiji ya sa har yanzu muna da jajirtacci dattijai waɗanda sun ka san mulki, sun ka san siyasa, suka jajirce domin su tsaya su ga sun hidda talakawa ko kuma mutanensu cikin wanga ƙangi na bauta. Don yau muka gani, in shekaran jiya kina sayan litan mai 160, jiya ke sai ta 800 da wani abu, yau ke sai ta 1000 da wani abu, wallahi baki san me gobe za ta yi ba. To, talaka jam'iyya guda ce sani, da kuma duk wani mai kishin ƙasa ta Najeriya jam'iyya guda sani. Ki tambaye ni wace jam'iyya ce? Wace jam'iyya? ADC. Don ita ce jam'iyyar da duk wani ɗan ƙasa na gari da kuma wanda adda hankali, matuƙar dai ba dabba ya kake ba, ita ce jam'iyyar da za a kira jirgin Annabi Nuhu. Allah ya sa mu dace. Amin ya hayya ƙayyum. Amma a ɗazu ka ce matattar jam'iyya. Matacciyar jam'iyya ko? Ba ka kallon jam'iyyar nan da kuke yi wa kallon matacciya, su ma haka suke yi ma kallon jam'iyyar da kake neman takara? Kisa wani abu, mu musamman Zamfarawa, in za ki tuna shekara 3 da suka wuce, an yi wata siyasa wadda da gwamnoni ƙwara 4 da sanatoci, duk wanda ya taɓa yin gwamna, duk wanda ya taɓa wani riƙa wani position na gwamnati yana cikin wannan jam'iyyar. Jam'iyyar da kika cewa yanzu, kina tare da ni? Yana cikin wannan jam'iyyar, hatta da kansila yana ciki, duk kansilolin ƙananan gundumomi na Zamfara, ciyamoma, 'yan majalisu, House of Reps, House of Assembly, Senate, gwamnoni da aka fara tun 90s suna cikin wannan jam'iyyar. Allah ya zo ya haɗa su gaba ɗaya rushe su. To ba abun mamaki ba ne don Allah ya haɗa gwamna 32 wuri guda da sanatoci barkatai da 'yan majalisu, ya masu yadda ya yi Zamfara. Muna da wannan yaƙini. Ke ga wannan jirgi ne wanda ba matuƙi. Wane yaƙini kake da shi akan cin zaɓe na shekarar 2027 game da jam'iyyar da kake takara ta ADC? Akan kaina ko kuma akan 'yan takara? Akan kanka dai. Masha Allah. To, ƙalubale guda ne naka tunani zan huskanta. Ya zama jam'iyya ba ta bani tiket ba. Amma ina tabbatar miki, sai na gayyace wannan gidan TV wajen rantsar da ni matsayin House of Assembly Zurmi East, insha Allah. Matuƙar ni samu tiket ta takara a cikin wannan jam'iyya ta ADC. To ko za ka iya gaya mana menene aƙidar duk wani ɗan jam'iyyar ADC? Alhamdulillah. Wato, dole ki gani cikin ADC, wato salihin bawa ne. Wato, gaba ɗaya salihai ne Allah ya tattara ya haɗa cikin jami'ar ADC.
aƙidar duk wani ɗan ADC bai ƙage ga kowa, bai cin zarafin wani ɗan siyasa. Ina tunanin tunda na fara magana yanzu babu wanda na kamo suna ne ko na kamo wani abu na ce na danganta shi da wani. To duk wani ɗan jam'iyyar ADC bai cin zarafin wani, bai mishi ƙage, babu ƙarya, babu rubuce-rubuce ga media ka ɓaci wani, ko campaign za a hita, ko allura ba a hita da ita. Ga Allah muka nema kuma shi zai bamu. Duk abin da kwanci hankali bai ba tashi hankali bai taɓa yi ne. A nan za mu dakata insha Allahu. Za mu so ka yi sallama da masu kallon mu. Masha Allah. To, alhamdulillah. Da farko zan fara godiya ga wannan gidan TV mai albarka, Umdas Online TV, da suka bani goron gayyata har na zo suka tattauna da ni. Na farko ina muku godiya. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka kuma ya sa ya ba ku ikon hitar da duk wani sahihin labari wanda zai taimaki jama'a, ya taimaki duniya baki ɗaya. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da baƙonmu Comrade Mahadi Shehu. Ni Khadija Sani Ibrahim nake ce da ku ma'assalam.